Ali ko ba ku san shi ba alalin ubangiji ba mu mararraba kabaran alkabur ba nan dan hauzu ba ashhadu anna alali su ba san ka ba jirgi ne na Mustafa ja muka kai gaba mai daga an biya bi ka dan raita ba babul ilmu waye san ka ganin shugaba waye mai ganin samar Allah ja gaba kai labbai ka maganin arna ya gaba alali ban ji tamkar zaka wani ba na rike san ka duhu ya ba zan fadi ba ya alshakira gwani baban zainaba mai matsayi da yunkurin kumfa mu je gaba wai waye kanin rasul ku dan lalaba sarkin nasu ne ku ganshi na lalaba gashi sahabu na Mustafa ban ma fadi ba makashin kafirin ilahu suna fargaba mai saran da babu warkewa ta ba mai gama ayyukan sahaba zai gaji ba sara ko da sassaka bai je kansa ba kullum mun bi mun ji zancen kafarin uba sana tsaya ali kama na kace ba ya cika batiri na ba ku sanya yake ba shi alba irin halittin Allah ba sai kai mai dawa na da ku dan lalaba guntun zakuna su ji ka su danna gaba na san dai ba za a gane ilahun mu ba shi alshi ma kawai ku san shi ku dan lalaba ya almai gidan mu ba nan dan rarraba kai ne zana ambata in ji na bar zuba ya babul ilm na san ka na shugaba shi ne zai mun yi maka mu dan lalaba ya baban hakika kai ne na rattaba mai ilimin ganin sama ba wai kansa ba kai ne za mu ambata mu ji mun hauzu ba shi a ta kace ina ne ba ji ka ba nasara ta kace ina ne ba san ka ba hakuri juriya rasuli yotin ba ni dai na yabe ka saura tarbar gaba sana na yi maka ba zan gaji ba Allah ya sani ina kaunar shugaba na ran sai da na faɗe shi nake jazzaba zancen albasu loki sai jazzaba wai in mun faɗe yi zaka ji san hauzu ba duk mai ja maka Allah shi ne zai daka kuma mu ma a ba mu shi mu ta jibga daka ko baban ku ne yazidi yake harraka ku ta bayyana mu bar zancen mai duka ku da kuke ta hantarar shi a sai ku ji mecece ake nufi shi a don ku ji ba aibu bace in baka so to aji mai mana shi yake maka ya so sai ka ji in dai ka bayyana ala kawai hauzu ba mafakar da da ala take foku ba mai fasakar da jalika wuce mai lalaba na gidan fada ma ina ne ba ji ka ba tsira ta madaukaka ta kuce shugaba nasara ta farin ciki na kawai zainaba ilimi na fahimtuwa ta san ba ku ba ni alin rasul ba zan bar san su ba ya ali kai ne baban uba har marma uban ali kawai gaba madarar sirrikar rasul kai ne ja gaba ya ali dan isar rasul kan maraba in na je gidan ka karbe na ka zazzaba ka basa man na kai da sirrin ka da na yaba na ta shayar da kauna dama ba su san ka ba na taho nan garin mu take na danna gaba Abdul bin Ishak na fada mu ban gaji ba yaran uzuri na fada mu bai gaji ba mugurar zantukan mu ku ne kun kai gaba assalamun alaikum ali na bar zuba yi salati ga Mustafa da hana ta gaba a saka man da fada maman Zainaba ya san har Husaini ban gama zancen ku ba Usman Umari Abubakari ya gaba assalamun alaika ya haya na bar zuba gaishe ka na fada ma kai gaba zancen naka ne da kai ne na kai gaba alin fada ma ba zan gama zancen ka ba alin fada ma ba zan gama zancen ka ba alin fada ma ba zan gama zancen ka ba